Yarinya dan Allah mi soyayya, ki ce da ni kin shirya, da ni zaki gogayya. Ko da yaushe ni ɗin ne dai, wanda ke san ki ɗin nan dai, mai yawan yaban ki akan daidai, wanda zuciyarsa ta karkata dai, na mace akan soyayyarki. Bani jin kira sai dai naki, bani tunna komai idan har baki, ko ganin idona yana shaidarki, sana amsa kowane suna naki. Idan ki min umarni ba zan ce naki, cikin gidanki dore ki mai da sarki, wanda zai kula da dukkanin al'amuranki, mai ba da shawara a cikin fadarki, mai ba da shawara a cikin danginki. Soyayya ta ke ce